أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تونا سري سري ني نا ما غنن كاسوا ملكر جماعة أوجن كاسوانشي كون إرن كاسوانشي دمتن يكي ينا سو يتار جماعة غبس دم مكود دا أريوا جماعة سدق تروروا suna dandazo suna cika wannan guri da mutun yake kasuwanci wanda wannan sirri yana da ijaba sosai billahi lazi wannan koda kashi mutun ya daga zai siyar alfarma annabi da alqur'ani sai jama'a sun siya to yadda ake yin wannan sirri ana ɗebo ganyen kargo guda 14 idan aka ɗebo su za a zo a rubuta rabbana innaka jami'un nasi a jikin kowanne ganye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in annasu wannan idan aka gama rubutawa sai a shanya su a inuwa su bushe bayan sun bushe a zo a daka su a hada su da jawi sai a kawo binta sudan da kamfani waɗannan turaruka sai a hada su a kai a dake su yayin laushi sosai bayan an hada waɗannan turaruka an dake ya zama wato hayaki to za a zo sai a zauna a karanta iza waqatil waqi'a ila akhir sura kafa 14 a kai to wannan ana hayaki ne da shi safe da yamma safe da yamma ko safiya da dare dan kasuwa mai neman jama'a ga sirri in dai kai wannan hayaki ka fita wajen sana'a to ba za ka taba dawowa ba kai ciniki ba kuma za a samu abokan kasuwanci jama'a kwastomomi ta kowanne kusurwa da sassan duniya za a samu wannan jama'a din insha Allah kuma sirri ne da mutum iyara amfani da wannan sirri mutum baya rasa kudin kashewa dan ne kudin kashewa na batawa mutum ba zai rasa ba.